مالي أصوات هي تويتر في نيروبي أصوات أغاني مالي أصوات Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, inda kuke ganin gashi nan wani ɗan ƙararramin yaro ne a ƙasar Mali. Bayan 'yan tawaye sun yi nasara na wato kama wani yanki a ƙasar Mali inda ake kiran shi da Kidal. To shine suka samu wannan yaro suka kawo shi hannunsu inda suke tambayansa shin ya zaɓi ɗaya. Ɓangaren da suka ƙwace suka canza mai suna zuwa sunan da suka ga dama, ko kuma Mali ya zaɓi ɗaya, shin shi ɗan Mali ne ko kuma ɗan wannan ɓangaren ne. Shi kuma yaro kawai idan suka ce masa Mali sai ya gaɗa kai ya nuna cewa shi ɗan Mali ne. Idan kuma suka ce masa Azawad, watan suna nufin su kansu kenan, sai nuna a'a. Kuna gani fa yadda suke gaggaure shi da mari, amma hakan bai sa yaron ya sare ba. Wato wannan ba ƙaramin al'amari bane da yake nuna cewa mene, yaran Mali suna kishin ƙasarsu kuma suna kishin shugabanninsu. Wannan yana nuna cewa babu wani abu da za su masa a matsayin shi na yaro wanda za su masa barazana su tsorata shi ya aikata abin da su suke so ya aikata, ba wanda shi ya ga dama yake so ya aikata ba dangane da ƙasar shi. To irin wannan abin yana daga cikin abin da yake nuna cewa tabbas shugabanni na Mali suna ƙoƙari ƙwarai wajen kamanta adalci ma mutanen Mali da suke jagoranta. Kuma irin wannan abin ya kamata a ce sauran ƙasashe namu musamman Afirka sun tsaya tsaye wajen tsayin daka wajen yi ma talakawansu adalci da kuma yi musu duk abin da zai sa ya zama suna kishin ƙasarsu da kuma shugabannin ƙasarsu. Da haka wannan yana daga cikin abin da mu 'yan Najeriya yake ɓata mana rai. Allah ya mana arziki a Najeriya, Allah ya mana dukkanin wani gata, amma har yanzu shugabanni ne ba mu samu na arziki ba. Ba su da wani buri in banda su zalunce mu, ba su da wani buri in banda su samu a halin ha'ula'i. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da tsawaitawa ba, bari mu fara haɗa ku da ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga, mu fara ji daga bakinsa shin me yake faruwa ne, kana daga baya kuma sai mu dawo mu haɗa ku da wancan ɗaya ɗan gwagwarmayan da muka fara sa muku a farko, sai mu ji menene fashin baki akan wannan al'amari, kuma menene darasin da ke ciki, menene za mu ƙaru da shi. Da fatan za ku mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma za ku mana liking saboda saƙon ya kai din da ake so ya kai. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa ga dangane. Wato jama'a, wani bidiyo ne mai matukar darasi ga 'yan adam kuma musamman mu 'yan Afirka ma. Jama'a ku duba wannan yaro ne karami, akalla ba kasar yaron nan bai wuce shekara 3 zuwa shekara 2 ba. Gashi nan dai lokacin da 'yan tawayen Addawas suka karbi yankin Kidal kenan, lokacin sun karbi Kidal gabaki ɗaya fa. Wannan ɗaya daga cikin wanda aka zo aka samu daga cikinsu ne, yaro ne karami wanda 'yan tawayen suka kama shi. Idan suka daga mai hannu suka ce mai Addawas sai ya ce a, idan ya ce Mali sai ya gaɗa kai. Yaro ne karami fa, idan suka ce mai Addawas wato kasar mu da muka kwata da Mali, garin ku yanzu ya zama wajen mu, zai ce a, idan suka ce Mali sai ya gaɗa kai. Yaro ne ka duba mari suke yi fa, amma yaron nan ya tace akan cewa ba shi dan Mali ne. Wannan fa da kuke gani, wannan shine kishin kasa, kuma wallahi ba komi ne yasa ba, shi yasa ake cewa shugabanni su suke sa wa 'yan kasa kishin kasa. Shugabannin kasa, idan kaga dan kasa yana tsinewa kasa, yana tsinewa shugabanni, yana tsinewa kasarsa ma yana komai, to wallahi shugabannin wannan kasar su suka sa shi wannan yankin, su suka sa shi wannan zagin. Yanzu dai ga wannan yaron nan, yanzu daga juyin mulkin Mali zuwa yanzu, ku duba yaran suke tashi saboda irin mugun irin kudiri da 'yan kasar suke wa 'yan kasar, da kuma ci gaban kasar, da kuma yadda 'yan kasar suke so su ga kasar ta haɓaka, da kuma yadda ake nuna musu cewa Mali su ne, arzikin kasar su arzikin su ne, kuma sannan babu cin hanci, sannan talaka zai ji daɗin arzikin kasarsa, kuma an kula da shi, an kula da lafiyarsa. Yau ga yaro ɗan shekara bai wuce shekara 1 da rabi zuwa shekara 2 ba, ana ce mai Addawas yana
ana cewa no, ana ce mai mali yana kaɗa kai, ana mari shi. Su kansu 'yan tawayen dariya abin yake ba su. Su kansu 'yan tawayen fa dariya abin yake ba su. Amma yaron nan ya dake ya cije. Ya dake ya cije. Na rantsa da girman Allah, amma fa mu a kasashen mu da yake shugabannin wasu suke wa bauta, arzikin ba mu muke ci ba, wasu suke ci. Asali ma bayan hana mu arzikin da aka yi da jin daɗin arzikin Najeriya da aka hana mu, kuma ana bi ana kashe mu. Na rantsa da girman Allah, akwai wanda yau idan ka ajiye mai tutar Najeriya kace ya kona za ka yi, tsona zai. Idan kace mai ya yaga zai yi. Idan kace mai ga 100 ko tutar Najeriya, na rantsa da Allah 100 nan zai ɗauka da gudu. Amma yanzu wannan yaron gashi nan mutuwa ce a gabansa, za su iya kashe shi. Mari suke yi, suna cewa mali yana yes, suna ce mai azzawas yana cewa no. Yaro ne karami, su kansu abin mamaki yake ba su. Shi yasa idan kowa kasa ta tabarbare, to shugabanni ne suka tabarbare da kasa. Idan kowa kasa ta gyaru, shugabanni ne suka gyaru. Ba wani dan iska da zo dinga ce mana ku gyara talakanku, ku gyara hankalinku, ku gyara imaninku, ku zama mutanen kirki. Ƙarya ne. Shugabanni su suke gyara kasa, su suke gyara kasa ta hanyar adalci da arziki da adalci da arziki da kuma manufa akan yan kasa, sannan a kafa yan kasa akan kison su kuma su taso a wannan bangaren, a wannan barayi. Amma gashi nan kuna kallo, abin da abun mamaki ne. Gashi nan dai yanzu an karbi garin su suke da garin, amma ana ce mai mali yana yes, ana azawas yana no. Allah ya sa mu dace. Allah ka to masha Allah, Ali Suwaga mun gode. Kafin mu je ci gaba da tattaunawa kan wannan al'amari, mu ƙara sauraron yaron abin da yake faɗa tukuna, sannan sai kuma mu ji shi ma wannan ɗan gwagwarmaya na ƙasar Mali, mu ji me ya zo mana da shi ma dangane da wannan al'amari. Da haka ko a iya nan gaskiya wannan yaro ya riga da cewa shi ɗan kishin ƙasa ne, kuma an haife shi da abin a jikin shi. Da haka dole ne da yadda za mu yi mu ga cewa mun iya ƙoƙarinmu wajen nuna ma yaranmu kishin ƙasa da kuma muhimmancin ƙasa, to dole ne mu haka. Amma abu mafi girma shine yadda za mu fara canza shugabannin ƙasarmu wanda suke azzalumai, domin hakan shi zai ƙara sa mu samu ƙarfin gwiwa wajen kishin ƙasan, kuma su shugabannin namu su ne wanda su taimaka mana wajen kishin ƙasa da kuma jin cewa mu 'yan ƙasan ne, ba gudu ba ja da baya. Domin a irin ƙasanmu nan Najeriya, idan a ce wannan abu a Najeriya ya faru, ai ba ma sai sun zo suna wahalar da kansu wajen duka ko zagi ko cewa kaza ba, shi da kanshi zai faɗa haka. Saboda mene? Har yanzu muna fama da shugabanni wanda suke kansu suka sani da kuma iyalansu. Don haka Allah ba mu shugabanni na gari wanda suke masu adalci, wanda suka san mutuncin ƙasan, sannan mu ma Allah ba mu iko zama masu kishin ƙasanmu da kuma kare haƙƙin waton ƙasanmu da kuma ƙoƙarin kawo mata ci gaba. Domin kishin ƙasa abu ne wanda ke mai muhimmanci, amma hakan baya yiwuwa idan babu shugabanni masu adalci na gari. Assalamu alaikum. Ina fatan kowa ya ga mutanen da ka son su yi abdaula, mutanen da ka son su yi kasa da kansu, wadda ake ce ma azawat. Kuna gani ko? Waɗanda ba su da ma nasara ko na 10% kin su samu kasa. Kuna gani abin da suka yi. Ai yaro jariri dan shekara 2 ko dan shekara 3 aka mari ce mai shi ce azawat dole. Ce azawar dole, dan yaro kuma ya ce a'a, shi an ka ce mai mali sai ce we be mali, a ce mai azawa sai ce no. Kuna gani ko? Mutanen da ka son su yi addola na, mutane ne ka so waɗanda su son su yi kasa ta hora ta ce kawai baki, sai dai wanda abbawa kasa gare su kawai zai zama tare da su. An baka rai da baka zama bawa kai ba za ka yi tare da su. Shekaran jiya muna da ojun ne, muna da bidiyon ne, ba aza su ba, su ma an ta kai zan aza su sai na aza su, na mata waɗanda an kai ta yi mafadi a Kidal,
yan ta'adda da yan tawayen da sun ka zo cikin Kidal sun kai ta yi mata babba ko faje suna ta cin mutuncinsu. Ina da bidiyon su, ina da vokalin ne, ina da ojin ne, komai da komai ina da. Allah su da ya bayi ba. Amma za mu hara haska ma duniya domin duniya ta gane abin da ake ciki. Wadanga mutane ba kasa suke son su yi ba. Kabilanci karara ne vis-a-vis inda kai baki ne ba hawata irin tasu a gare ka kai kana da matsala da su. Babu respect, babu son ka, ba su ra'ayinka. Donc voilà les problèmes. Allah ya samu gani.